Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum yau insha Allah ta'ala zan yi bayani ne akan watan matsalar sanyin mara, infection kenan a turance. Dangane da wannan ta ɓangaren mata za a ga wasu farin ruwa na fita a gabansu yana wari, jin zafi lokacin jima'i da sauransu. Abin da ya kamata a yi shine ciwon ciki, ciwon mara da yake sawa a nemi watan ganyen magarya za a nema a tafasa a tace, mace ta rika zama a ciki sit bath kenan, tana wanke gabanta sau 2 a rana. Sannan na sha kuma sai a nemi watan sanya da marke a haɗe su yawan sai daidai a rika shan cokali 1